Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dawo abunan mun dawo bidiyo mu na biyu a cikin series din mu na godiya gare ku na kaiwa mutum 100 a YouTube. To bidiyo mu na biyu zai kasance akan yanda ake zabar charger waya. Ban sani ba wani ku ya taba zuwa ka karbi charger wani ka sa a waya kaga waya tana zafi. Wanda idan baka sani ba za ta iya kona maka waya kaga waya ta lalace kuma mu charge shi lafiya ta kalau ba abin da ya samu charge shi variation aka samu kamar a ce differences kamar an ci bambanci aka samu na wayar ka ta tashi kamar yanzu a ce ka dauki charger ci akwai charger waya tana fara daga 5.0 volts za gani a jikin charger ga 5.0 sai ga V a gaba duk chargeoji kusa haka suke yawanci wanda suke da sama da haka akwai lokacin da MTK kamfanin hada processor wato na kwakwalwar waya na MTK suka yi nasu yake kaiwa 9 volt zuwa 12 volt fast charging din suke na wasu charge mai sauri sun yi wannan shi kuma idan yana fara daga 5 9 da 12 din yawanci to idan ka sa a wasu yoyi ne ba sai kun da ba ta detect mu ta tura mai 9 za ga waya tana zafi idan ka sa kuma irin waya ta za ga waya tana saurin charge saboda fast charging ne to akwai kuma bayan wancan 9 volt din da sauransu akwai charger wato zaka gani da 5.4 volt ko 5.3 volt yawanci wannan sun fi zuwa a tablets sai Android tablets zaka suna zuwa da shi wannan saboda batterin su suna zuwa da battery 7000 8000 or 10000 to zaka daga charging yana zai jima bai ba shi yasa ake sa mata wannan charger wani lokacin ka sa wasu yin zaga yin suna zafi wasu mu yin zaga sun daure sun yi wani kuma zaga yana slow charging saboda wayar tana kokari ta kare kanta to idan kana amfani da waya farko abin da ya kamata ka fara sani idan ka sai waya ka je ka duba mene wani ban charger ta wani charger take supporting yanzu ka dauka kamar processor ne dai ka zan muku video akan processor ta waya da yanda suke wannan daban insha Allah to amma yanzu kamar aka dan daga ciki wasu yin suna amfani da Qualcomm Snapdragon kenan wasu suna amfani da MTK so MTK da Qualcomm kowanne kamfani daban-daban Qualcomm kamfani ne turawa ina kamfanin America ne MTK na manta ko Taiwan ne in ban manta ba kamfanin Taiwan ne to kusan wayoyin Techno Infinix Johnny kusan dukkan su da MTK suke amfani saboda yafi sauki yafi arha amma kuma gaskiya bai kai Snapdragon efficiency ba to bai kai shi kamar bai kai shi karfi ba shi yana zaka ga zaka iya siyan waya mai Qualcomm a ce maka kamar 13 megapixel ka dauki waya mai Snapdragon mai Qualcomm 13 Qualcomm Snapdragon 13 megapixel ka sai MTK waya 13 megapixel ka dauki to ga hoton su bai zama daya ba ko da lens din daya ne to amma duk ba wannan dai maganar muke ba yanzu maganar da muke dai akan battery su MTK kamar inda gaya muku suna da nasa fast charging din yana suna ƙara daga 5 volt 9 volt har zuwa 12 volt su kuma MTK Qualcomm Snapdragon su ne suke da suna da QC suna kiyan shi quick charging version 2 akwai version 3 akwai yanzu sun yi version 4 kamar inda ni kamar waya ta tana amfani da tinda Redmi Note ce tana amfani da Qualcomm Snapdragon 665 SoC to yana amfani da USB abin yana amfani da quick charging 3.0 to battery ta 4000 ne yana iya cika a awa biyu idan ba fast charging take ba zai kai wurin awa hudu bai cika ba dai da shada ban ta cin fast charging kenan amma kan cika ku da su zan bar ku da screen ku ga yanda ake auna shi kanshi battery kamar yanda aka auna battery na sauka dazu yanzu a auna muku yanda battery yake karban wuta a yanayin da yake karban wuta idan gurin da zafi za ku zai dinga karban wuta kadan kadan ko kuma ka bude applications da wani karban wuta kadan kadan zai dinga slow charging idan wuri da sanyi za ga battery yana saurin tafiya shi yasa ku da zafi waya tana saurin sauka tana charge yana jiba bai dauka ba ko kuma ka zo ka da waya ka tayi dumi za ga battery yana tafiya a hankali zan baku da screen wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh yanzu zan na muku yanda za ku gane wutar charger ku idan kun jona kamar yanda zaka yi amfani da wannan me ake ce mai
yanzu muka amfani da Ampire application muka nuna muku yanda soka battery yake to yanzu zan nuna muku yanda idan an jona charge yake hawa shi ma to kaga kun ga yanzu yana sa minus 30 watt yana charging kana jonawa yanzu rutunan gaba ɗaya kuma kore shi ya koma green kaga status yana charging plugged ya sa AC adapter to yanzu ku ga yanzu zai fara measuring wutar kaga 1500 idan a ci ba fast charging bane wannan fast charging take support quick charging wannan tana supporting quick charging kamar na ga muku 3.0 3 minute 8 to in da ba quick charging bane za ka gani shi yana kasa da 1000 za ka gani za ka ga wani lokaci ya ga har 300 yana wurawa 400 shi ne ya kasa charge za ka charging yana tafiya amma charge ya ki hawa kuma ga charge na very slow amma wannan da yake quick charging ne yanzu da a ci za mu iya dan daukar lokaci kadan ya 78 lokaci kadan za ka ga ya hau 79 kun gani 1600 to yanzu a haka idan daga 0 take sa wannan abu na 1600 1003 misali screen din a kunne zai dauki awa 2 da yan kai ya cika daga 0 screen na kunna haka kenan dan yanzu inda screen din aka kashe yake inda kashe screen din kaga yanzu har yawo 79 quick charging kenan inda ta screen din aka kashe yake da zaka ga ya kawo ma abun nan ya ga 2000 yana hawa amma sai screen aka kashe amma da yake screen a kunne yake screen ya shan nashi wutar dole ku ga ba zai ƙara samun can ba saboda screen ya dauko wuta shi ma kamar na ga muku da ma screen ya jan wuta sosai to kusan haka shine yanda zaka gane wutan battery idan ka jalo don Ampire kana jonawa sai charge kai idan ka jona ka ga ya less than 1000 ko yana 600 500 idan waya kana support fast charging do charge ka battery ce gaskiya amma idan ya less than 500 charge gaskiya ba ta da wuta jewa zaka ga idan da wutar ta da kyau zaka ga yana yin range din normal haka daga 500 zuwa 1000 shine normal quick charging kuma yana fara daga 1000 zuwa sama kamar yadda kun ga wannan quick charging take support shi yasa ina ga minti wurin around 3 minutes za ga 1% ya hau 2% ma ya hau kun ga yanzu ya hau 80% saboda quick charging ne na gode sai mun hada a gaba kun dai ga yanda ake auna charger da Ampire application wanda da shi muka yi duba soka battery dazu saboda haka sai mutum ya zama very careful idan ya zo selecting charger kuma a selecting charger kamar idan kana amfani da Qualcomm device zaka ga in ka sai waya zaka ji an ce maka ta zo da 18 watts in abin da inbox kuma tana supporting kuma na QC3 idan tana supporting QC3 zata daukan 18 watts zata daukan 20 zata daukan 30 zata daukan 60 yawanci gaskiya in ka samu waya mai supporting kuma na QC4 sai wurin manyan yan gayu to wannan zaka yi samun ta ita tana dauka 120 kamar kamfanin Vivo da mutane sai ganin kamar karaman kamfani ne kamfanin Vivo ba karaman kamfani bane ba mutane sai raina kamfanin kamfanin Vivo su suka fara yin waya wata take cika da batterin ta babban battery take cika a minti 13 saboda su suka fara yin charger waya mai 120 watts menene watts misali watts shine kamar gundarin wutar da ake tuka wannan charger take tura waya a tarki gundarin wutar charger take tura waya shine watts assalamu alaikum warahmatullah na ku salim salisu kuma ta ku subscribe a tashar mu ta YouTube ga wanda bai ba sannan har yanzu muna cikin godiya gare ku masu bibiyan mu Allah ya bar zumunci jazakumullah yana mai dan yi tsayi ko lai ilamu